Sirrin ɗaukaka kashi na 34. Shiru kawai Nuwaira ta yi tana kallon yadda suke cacar baki, ba irin haƙurin da bata ba su ba. Amma ina, kowa zuciyar shi ya yi sama. Cikin gajiyawa da hayaniyarsu ta ɗauki wayanta tana faɗin, tun da ba kwa jin haƙuri bara na kira gida, wataƙila in suka zo za ku ƙyale wannan maganar. Ta ƙarasa maganar tare da kai wayan kunninta. Karɓan wayan ya yi tare da jan ƙwafa ya fita waje. Kallon Jidda ta yi tare da ɗaukan jakarta da ke gefe, sannan ta ce, oya malama za ki tashi ne ko kuma na yi tafiyata? Don na ga ke da mijin naki kun ɗau zafi sosai. In kuma daga nan akwai inda za ki tafi ne sai ki sanar mini. Saukowa Jidda ta yi daga gadon tare da saka takalmi suka fito. Motar Nuwaira ta shiga suka nufo gida daidai ana kiran sallar magariba. Ɗaki Jidda ta shiga ta yi alwala tare da sauke sallolin da ke kanta. Nuwaira ce ta shigo mata da jakanta tare da magungunan da aka bata a asibiti. Abincin da ke kicin ɗin ta ɗumama tare da kawo ma Jidda. Tana idar da sallah ta koma bayi ta yi wanka. Riga mara nauyi ta saka sannan ta tsakuri abincin, kana ta sha magani. Lumshe ido ta yi tana jin yadda kanta gefe ɗaya ke sarawa. Shigowa ya yi tare da tsayawa yana ƙare mata kallo. Ko ɗagowa ba ta yi ba balle ta ce mishi wani abin. Lokaci na ƙarshe kenan da zan sake tambayan abin da ya kai ki asibiti da ɗan iskan da ya biya miki kuɗin. Buɗe jajayen idanunta ta yi tare da watsawa cikin nashi. Kallon ƙwayan idanun shi ta yi sosai kafin ta ɗauke kanta. Miƙewa ta yi tana shirin fita, ya sa ƙafa take ta faɗi a ƙasa. Za ta tashi ya sake danne ta. Wace ce ke da zan yi miki magana ki sa kai ki wuce ba tare da kin bani amsa ta ba? Cikin wani irin ƙarfin hali ta sa duka hannunta biyu ta ture shi, wanda sai da ya buga ƙeyar shi da bango. Motsin da ta yi da ƙarfi ne ya sa hannun da aka yi mata ƙarin ruwan ya fara fitar da jini. Nuna shi ta yi da yatsa cikin ɓacin rai tana faɗin, kar ka yarda ka ƙara taɓa tsaftataccen jikina da ƙazamin hannunka. Miƙewa ya yi da sauri yana shirin kamo ta fita da sauri don ta lura muddin ta tsaya zai iya illata ta, domin wani irin ƙazamin kishi take hangowa a idanunsa. A main falo ta dakata tana kallon yadda suka tsaya cirko-cirko har mahaifiyar Nuwaira. Me ke faruwa a nan? Kai Nabil, me ka zaburo kake shirin yi? Tun ɗazun kun cika mana gida da hayaniya. Ke Jidda ina kika je tun safe? Me ya kai ki asibiti? Mahaifinsa ne ya jero mata wannan tambayoyin yana jira su ba shi amsa. Kallon Jidda Nuwaira ta yi sannan ta juyo tana kallon Nabil wanda ya ɗauke wuta yana jiran abin da Jidda za ta ce. Tuni zuciyar shi ya fara lugude ga zufar rashin gaskiya da ke karyo masa. Buɗe baki Nuwaira ta yi za ta yi musu bayani. Ganin haka ya sa Jidda ta numfashin ta wurin faɗin, Abba ba fa wani abun bane ba fa. Ba fa wani abun ɗaga hankali bane. Zazzaɓi ne ya tare ni, shine ne saurin zuwa asibiti. Kallon Nabil inna ta yi tare da faɗin, kai kuma me kake bin da kamar zaka dake ta? Da sauri Jidda ta ce ba fa wani abin bane. Daman hannuna da na fama ne yake ta bi na in tsaya ya gani, shine nake gudu. Fita suka yi ya saura su ukun. Kallon Jidda Nuwaira ta yi cike da mamaki, ganin yadda ta rufa mishi asiri ba tare da ta faɗi ainihin abin da ya faru ba. Allah ya ƙwace ka, don wallahi da ni ce aka tambaya ba zan taɓa rufa maka asiri ba. Kana da damar da zaka gyara kuskurenka kafin lokaci ya ƙure maka. Kallon Jidda ta yi tana ci gaba da faɗin, kin yi abu mai kyau da kika rufa wa mijinki asiri. Lallai ba kowace mace bace za ta yi abin da kika yi. Allah ya tashe mu lafiya. Don Allah ki ƙara haƙuri akan na da. Ɗaki Jidda ta koma tana shirin kwanciya ya zauna yana faɗin, tunda abin haka ne ina ga zan ƙara aure. Ɗan murmushin takaici da baƙin ciki ta yi, tana tunanin anya ko wannan Nabil ɗinta ne? Anya ba soya mata shi aka yi ba, domin ta lura gaba ɗaya baya ma cikin nutsuwa bare a yi tunanin hankali tattare da shi. Allah ya bada sa'a. Daga haka ta yi shiru tana tunanin wace ce ita da har mijinta ya manne mata yake kuma iƙirarin cewa zai aure ta. Kuma wace ce ba za ta bar ta haka ba, tunda har Nabil ya fara taɓa lafiyan jikinta da sunan duka, wallahi sai ta nemo ko wace ce yarinyar ta ci ubanta ta kai har ma da uwarta. Ɗakin Nuwaira ya je kamar yadda ya sanar da Jidda, haka ita ma ya faɗa mata. Ai kuwa ko tutub bata ce masa ba. Haka ya gama zaman shi, ƙarshe fita ya yi a gidan. Girgiza kai kawai Jidda ta yi tare da sauke labulen windon. Bayi ta nufa ta yi alwala ta zo ta shimfiɗa sallaya, nan ta fara jero nafilfilu tana masa addu'an shiriya. Bata runtsa ba saboda damuwa da baƙin cikin da ke ƙunshe a zuciyarta. Kuka take sosai tana tunanin Nabil na can gurin wata macen ma karuwa.
sai bayan asubahi ya shigo gidan. Lokacin ta gama 'yan aikace-aikacen da ta saba. Nuwaira ce ta fito tana kallon yadda ta kammala komai. Kai Jidda, wannan aiki haka, kin san fa baki da lafiya, ai da kin bari na yi komai. Barka da fitowa Anty Nuwaira. Ai ba komai. Hannunta Nuwaira ta kalla tana faɗin, to ya ƙarfin jikin naki, ina fatan kin ji sauƙi. Jidda ta ce alhamdulillah na ji sauƙi sosai. Zama Nuwaira ta yi tana faɗin, to masha Allah, jiya ya yake sanar mini da maganar da ban gane kansa ba. Na fara tunanin gwara a kai shi asibitin mahaukata a duba shi don ga dukkan alamu karen hauka ya cije shi. Girgiza mata kai Jidda ta yi tana dariyan zancenta. Kai Nuwai, yana cikin hankalin shi. Na fi ɗaukar maganar da wasa yake. Ajiye spoon ɗin ta yi tana faɗin, wasa fa kika ce? Allah da gaske yake, kuma na san zai kai maganar gaba. Kallonta ne domin wallahi na ɗau barazana yake. Allah ya kyauta, na ce sannan na shiga ɗaki na yi shirin fita. Jin motsin tura gate yasa ta gyara zama tana daɗe faɗaɗa fuskanta da yalwataccen murmushi. A tunaninta Nabil ne, amma jin wani ƙamshi na daban ya sa ta shiga kokwanto, waye haka? Jidda kuwa tsayawa ta yi tana ƙare mai gidan kallo sosai. Tana kallon ɓarnar da aka yi na dukiya, musamman ma kyawawan kujerun alfarman da ke falon. Ga dan ƙareren tibin bango, waye a nan? Aliya da ke fitowa ta faɗi hakan tana mamakin ganin mace. Cikin nutsuwa Jidda ta juyo tana tuna mai muryar. Ja da baya Aliya ta yi tana nuna ta. Me ya kawo ki gidana? Haɗa hannuwa Jidda ta yi a ƙirji tana matsuwa tare da ƙare mata kallo. Aliya, oh, daman ke ce karuwar tasa? Ke ce kika yi kane-kane a rayuwar mijina? Ke ce kika ɗauke wa mijina hankali? Oh, na tuna. A can baya kin ce za ki addabi rayuwata ta. Hakan ne daman? To yau ko ni ko ke, don wallahi sai na kashe ki yanzun nan. Kuma a nan sai na lalata duk wani halitta na jikinki. Ja da baya Aliya ta shiga yi tana faɗin, a'a Jidda dakata na yi miki bayani. Wallahi ina son Nabil, shi ma kuma yana ƙaunata. Yanzu haka muna shirin aure ne don mu mallaki junanmu. Ɗauke ta yi da wani lafiyayyen magani da sai da ta fitar da jini ta hancinta. Cakume wuyan riganta Jidda ta yi tana jijjiga ta cikin ɓacin rai. Mijin nawa kike shirin aura ko? Za ki aure shi amma a lahira, don ba ki da gurbin zama cikin matan shi na duniya. Tana gama faɗin haka ta shiga kifa mata mari. Kokuwa kawai Aliya ta shiga yi da numfashi saboda riƙon da Jidda ta yi mata. Numfashinta na barazanar ɗaukewa. Dunƙule hannu Jidda ta yi da niyyar kaiwa cikin ta naushe. Cikin tashin hankali Aliya ta taga cikin da hannu tana faɗin, don Allah kar ki kashe rai. Ciki gare ni na sati 6, please na ci albarkacinsa. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Cikin tashin hankali Jidda ta ce, what? Ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda ta faɗa tana ja da baya tare da fashewa da kuka. Ciki dai na haihuwa? Kina da ciki? No, ƙarya ne. Dawowa ta yi da gudu ta kai mata wani wawan naushi a ciki. Ƙara mai ƙarfi Aliya ta saka tare da zubewa a ƙasa. If numfashinta ya ɗauke na wasu daƙiƙu. Ruwa mai sanyi Jidda ta zuba mata a fuska tare da ɗago ta. Kar ki yadda ki sake raɓar mijina. Ke ko sunan mijina kika ji ina so ki toshe kunnuwanki, don wallahi na ji mijina yana tare da ke kashe ki zan yi. Kamar mahaukaciya haka Jidda ta shiga dukanta ba ji ba gani. Kafin ta shiga jinta har ƙofar gida ta watsar da ita. Dawowa ta yi cikin gidan tare da zuba fetur ta cinnawa gidan wuta. Tana fitowa ta tarar da Nabil yana shirin ɗaga Aliya da ke kwance cikin jini. Cikin wani irin mawuyacin hali Aliya ta riƙe hannun shi tana faɗin, yau nake shirin sanar da kai amma matarka ta ɓata komai. Nabil, baby ciki gare ni, shi ne ta zo ta kashe abin da ke cikin nan. A zabure ya sake ta tare da nufo inda Jidda take. Ya shiga zuba mata mari cikin ɓacin rai. Akan me yasa kika zubar mata da ciki? Nabil da gudu ya nufi gurin Aliya tare da ɗaukar ta ya sa ta a mota suka nufi asibiti. Gida ta nufo gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta. Jidda ina kika je? Ina Jidda bata ma san da ita ake magana ba. Riƙe ta Nuwaira ta yi tana faɗin, Jidda menene haka? Ya naga fuskanki a kumbure, waye ya dake ki? Wani irin kuka ta fashe da shi tare da faɗin, Nuwaira yarinyar da Nabil ya ajiye har ciki gare ta. Wannan karuwar tasa nake faɗa miki, ciki gare ta, saboda na je na dake ta shine Nabil ya mayar min da fuska ta haka. Akan karuwa ya mini haka. Cikin tashin hankali ina ta ƙaraso gurin. Har zaninta na shirin faɗuwa ƙasa. Me nake ji haka? Ke Jidda me kike faɗa ne? Girgiza kai Jidda ta yi ta shiga
faɗin babu komai. Rufe mata baki Nuwaira ta yi ita ma cikin kuka tana faɗin ƙwarai abin da kunnuwanki suka jiye miki haka ne. Nabil ne ya ajiye karuwa a waje, duk wannan rigimar da muke duk akan maganar ne. Rufe mata baki Jidda ta yi tana girgiza mata kai alamar kar ta faɗa. Ƙyale ni Jidda, halin Nabil ya ishe ni, gwara na fayyace komai. Tiryan ta shiga faɗa musu komai. Wani irin wawan birki Nabil ya ja yana kallon Nuwaira da ke bayani. Juyawa mahaifiyar shi ta yi, nan ta shiga zuba mishi mari tana faɗin wannan ba tarbiyyar da na baka bane, wannan ba renon Asma'u bace. Nabil kai ne da ajiye mace a waje har da ciki. Sun koyar da kanshi yayi ƙasa yana sake jin wani ɓacin rai duk abin da suke mahaifin shi na kallon su. Jinjina kai yayi yana mamakin halayyar da Nabil ya ɗauko. Da girmanka da iliminka kana da iyali ka san hukuncin zina kuwa? Anya Nabil baka fara shaye-shaye ba kuwa? To wallahi ka buɗe kunnunka ka ji da kyau, ba zan ɗauki wannan ƙazantar a cikin gidana ba. Ban taɓa zina ba, don haka da sauri Jidda ta ce don Allah Abba kar ka masa baki, don girman Allah ku yi haƙuri, ku yi masa addu'a shine kawai abin da yake buƙata. Gyaɗa mata kai mahaifin shi ya yi tare da nuna shi da yatsa, ransa a ɓace ya bar gurin. Haka ma mahaifiyarsa Nuwaira ma kama hannun Jidda ta yi suka koma fat ɗinsu. Yanke shawarar barin gidan Jidda ta yi nan da nan ta shiga haɗa kayanta tare da buɗe ƙaramin jaka. Ta ɗauki hoton mahaifiyarta. Rungume hoton ta yi tana hawaye sosai cikin kuka take faɗin Ummi ina cikin ahalinki yau. Ni ce matsayin matar ɗan da kika fi ƙauna. Yau gashi zan bar shi, ba zan iya ci gaba da zama da shi a irin wannan rayuwar ba. Ba zan iya zama baƙin ciki da damuwa su kashe ni ba. Gwara na koma inda na fito, gwara na tafi kuma tafiyar da ba na jin zan iya sake dawowa. Zoben azurfan da awarwaron ta ɗora a kan hoton tare da ɗan short note ta ajiye. ATM ta ɗauka tare da nufar fat ɗin Mama Sadin, ganin tana barci ne ya sa ta juyawa da niyyar fita. Ɗan gyaran murya ta ji. Juyawa ta yi tana kallon yadda Mama take motsawa a hankali. Da sauri ta fita a gidan, kuɗi masu yawa ta cire kafin ta bar ƙasar. Direct gidan Fadila ta nufa don ba ta son kowa ya san ta zo Najeriya. Daga dangin Ummi ba ta samu Fadila a gida ba. Mai gadi ne ma yake sanar mata da cewar sun yi tafiya ita da mai gidan. Ki ɗin cikin gidan ta karɓa daga gurin shi, kasancewar ya santa da Fadila shi yasa bai wani damu ba. Ɗakin Fadila ta shiga, nan ta adana kayanta tare da shiga bayi ta yi wanka. A gurguje ta zo ta biya salolin da ke kanta, kasancewar dare ya yi sosai ba za ta iya girki ba ne yasa ta haɗa tea kawai ta sha ta kwanta. A Chadi kuwa masu sauraron mu haɗu a kashi na gaba, kuma ina ga shine kashi na ƙarshe a cikin wannan labarin.